Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bai Allah ina yini? Ina yini? Ya? Allah ina tambayan wani anguwa ne, Maifa, anguwan Biri. Dokta da kin je me? Goro. Wallahi ba na jin wannan yaron baiwa Allah. Maifa anguwan Biri nake tambaya dan Allah kin santa? Yau zai. Ba yau zai baya hume huwa ummu amahu kutumun buro. Kuda ma fa matsalar yaran nan kenan fa. Ba ku da san Bahaushe na lura da ku. Maifa anguwan Biri zaki gaya min ko sai na zara makami a ƙugu na daga miki riga na bula miki. Malam, ba sai an kai ga haka ba. Mu je in nuna maka na san unguwa. Okay, ashe da kina jin Hausa. Ina ji, mu je in nuna. Renon wayo ne zaki mu. Na sani. Ta ga kina mun wani yaran banza kina ga ba abin nan ba ya hume huwa ummu amahu kutumun buro. Idan ka bi nan. Allah kare inda Allah ki wuce ki ba mutu ba za ki wuce ba din.